أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na fatawoyin rahama shirin da ke baku dama domin aiko da sakonnin tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ne ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen sako wato sakon text kenan ko kuma sakon WhatsApp a kan lambar waya 0700-3604-1455 ko kuma ta kan adireshin imel na fatawoyinrahama@yahoo.com da kuma shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Asabar 19 ga watan Al-Muharram shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya daidai da 4 ga watan Yuli na shekarar 2026 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci a yau ma muna tare da shi malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemon OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da zan jagoranci gabatar da shirin kamar yadda aka saba. Akramakallah, bismillah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yana daga cikin abubuwa da suka jawo mana koma baya a ƙasanmu, suka haddasa mana abubuwan da muke gani a yanzu na koma baya, na lalacewa al'amura, na taɓarɓarewar harkoki na shugabanci da jagoranci da ainihin tafiyar da al'amuran al'umma. Yana daga cikin babban sababi, wato abinda mutane da yawa ko in ce ‘yan ƙasa suka rasa na kishin ƙasa. Kishin ƙasa wanda shi ne kaso ƙasarka, kaso ci gabar al'ummarka, kaso ka ga al'ummarka ta ci gaba, ka haƙura da dukkan wata maslaharka da kake ganin maslaha ce a wajenka in ta ci karo da ta al'umma. Ka zaɓi ka haƙura da taka, ka sadaukar da wani abu naka na rayuwarka, na dukiyarka, don ka ga cewa al'ummarka ta ci gaba, wanda wannan shi ake nufi da kishin ƙasa. To wannan kusan shi muka rasa, ko in ce shi ya yi ƙaranci. Ba za a ce babu 'yan kishin ƙasar ba, suna nan amma 'yan kaɗan ne, sannan kuma sun yi nesa da madafin iko. Sannan da yawa daga cikin waɗanda suke 'yan ƙasa talakawa su masu rasa wannan kishin ƙasar. Shi yasa kowa kawai maslaharsa yake dubawa, yana duba me zai samu, me zai rasa, amma ba wani abu ƙasa za ta ci gaba da shi ba, ba wani abu wanda zai kawo wa 'yan ƙasar walwala ba ko jin daɗi ko ci gaba ba. Wannan ba shi ne abu na farko da muke sawa a zuciyarmu ba, wanda wannan ba ƙaramar illa ba ce, kuma ba ƙaramin tasgaro ba ne a rayuwar kowace irin ƙasa. Kishin ƙasa wani abu ne da ya kamata ya zanto a cikin zukata, kuma ya zanto mutum yana da shi asali, kamar yadda mutum zai yi kishin kansa, ya kishin 'yan uwansa, kishin danginsa, 'ya'yansa. To haka ya kamata ta ma ƙasarsa ya kishinta. Ayoyi na Alƙur'ani da dama sun yi mana ishara zuwa ga girman sha'anin kishin ƙasa da girman sha'anin ƙasarka a zuciyarka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da a ce za mu wajabta musu cewa su kashe kawunansu ko su fice daga garuruwansu, Allah ce ba waɗanda za su yi wannan sai ‘yan kaɗan daga cikinsu.
anan ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa a raba ka da ƙasarka kusan daidai yake da a ce ka kashe kanka. A raba ka da ƙasarka daidai yake da a ce ka kashe kanka. Ba wanda rashin kishin kansa zai sa a ce ya kashe kansa kuma ya kashe kan nasa ko ya ji daɗin kashe kansa. To haka ubangiji ya nuna kishin ƙasa yake, ya haɗa su guri guda ya gwama su, ya ce da za a ce su kashe kansu ko su fita su bar ƙasashensu, Allah ce da ‘yan kaɗan ne za su yi, wanda yake nuna maka cewa kishin ƙasa da san ƙasarka da san ka rayu cikin ‘yan uwanka wani abu ne da yake na fitira da ubangiji subhanahu wata'ala ya dasa a cikin zukata. Yayin da zuciya take lafiyayya to za ta zanto tana kishin ƙasarta, amma in ka ga ta daina kishin ƙasarta to ta samu gurɓacewa, ta kamu da rashin lafiya. Annabi Ibrahim a.s. addu'ar da ya yi wa garin Makka kenan lokacin da ya aje iyalansa, ya san cewa ya aje wasu nashi a gurin, da haka yi addu'a, rabbi ja'al hadhal balada aminan, ya Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce, rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlihi minas thamarati, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce mai zaman lafiya, kuma ka azarta ‘yan garin da kayan marmari. Haka yi addu'a, Allah ya sanya garin da iyalansa suke zaune da ‘ya'yansa ya zanto gari ne mai zaman lafiya, ba fitintunu, babu yaƙe-yaƙe, babu kashe-kashe, sannan kuma ya azurta su da kayan marmari, kayan abinci. Za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin almala'u min bani Isra'il min ba'di Musa. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Allah ce baka ga wato wasu manyan mutane daga cikin banu Isra'ila ba bayan annabi Musa lokacin da suka zo suka ce wa annabinsu ka ainihin fitar mana da wani sarki wanda zai jagoranci mu mai yaƙi cikin tafarkin Allah. Allah subhanahu wata'ala annabin nasu ya ce musu fa'ala saitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, kuna tsammanin ba zai yi ba in an rubuta muku an wajabta muku yaƙin kuma ku ƙi? Ansar da suka bayar sai suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah, mai zai hana ba za mu yaƙi dan Allah ba, wa qad ukhrijna min diyarina, an kore mu daga kasashenmu, an kore mu daga garuruwanmu, an raba mu da ƴaƴanmu. Ka duba sai da suka fara fadar raba su da garinsu da kuma raba su da ƴaƴansu, ka nuna cewa waɗannan dalilai guda biyu ko dan su ma tashi mu yaƙi mu kare kanmu. Ashe kaga da a raba ka da ƙasarka da a raba ka da ƴaƴanka duk kusan abu ɗaya ne. Balma za mu gani a cikin wannan siyaki sai da aka gabatar da ƙasar ka sannan a ‘ya'yan. Shi Allah nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina sannan aka cewa abna'ina. Wanda wannan yake nuna maka cewa kishin ƙasa wani abu ne wanda yake a cikin zuciya ta ɗan adam, matuƙar zuciyarsa lafiyayya ce, hankalinsa lafiyayye ne, bai gurɓace ba, bai lalace ba da san duniya da san kai. Za mu ga annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da aka yi masa wahayi, a wahayin farko ya ga wani abu da bai taba gani ba, ya tafi gida a firgice. Nana Khadija ta dauke shi ta kai shi gun Waraka ibn Nawfal. Cikin abin da Waraka yake gaya masa, saboda shi yayi karance ya karanta at-Taura, ya karanta Injila, yana da ilimi, ya san menene annabta. Daga alamun abin da ta zo ta gaya masa ya fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ne ya aiko mishi da sako kuma zai sanya shi ya zama annabi. To sai yake gaya masa abin da ya sani yana samun annabawa duk sanda aka ce sun zo cikin al'ummarsu da wannan gyaran na su tabbatar da tauhidi kuma su tabbatar da gaskiya a cikin al'umma, suna gamuwa da kalubale, ga kuma irin kalubalen da suke gamuwa da shi. Za a karyata su, za a cutar da su, za a kuma kore su daga garuruwansu.
to shine sai yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa Khadija yake cewa babu wani da ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi face an nuna masa kiyayya, an karyata shi, an fitar da shi daga garin su. Lokacin da ya ambaci karyatawa da ya ambaci cutarwa, annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna wani abu ba, amma yana cewa kuma za a raba shi da garin su, nan take annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaya a cikin mamaki, a cikin wato damuwa. Annabi ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu su ne za su fitar da ni daga garina. Ka duba, an ambaci kisa, abin an ambaci karyatawa, an ambaci cutarwa, kamar yadda Suhaili yake faɗa a cikin Rawdul Unuf, yace dukka annabi sallallahu alaihi wasallama bai daga hankalinsa ba, amma ana ambatan fitar da shi daga garinsu, to sunan ne hankalinsa ya tashi, yayi tambayar da take nuna yana cike da mamaki, saboda sigar da ya sanya tambayar a larabci tana dauke da nuna abin mamaki, yadda ya ka hamzatul istifham bayan tawau, suka ce duk sanda aka shigo da irin wannan siga a larabci tana nuna mai tambayar yana mamakin faruwar abin. Ce awa mukhrijiyahum, yanzu su din ne za su fitar da ni. Ya ce maka to wannan yana nuna maka yadda girman san ƙasa da kishin ƙasa yake a zuciyar mutum. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mamakinsa. Ka duba lokacin da ya je Madina ta zama masa gari, ta zama masa ƙasarsa, aka kafa gwamnati da iyalansa da danginsa da masoyansa da sahabbansa duk kowa suka yi hijira suka danan, ta zama nan ce ƙasarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hannu yayi addu'a, ce Allahumma barik fi muddina, Allahumma barik fi sa'ina, Allahumma barik fi madinatina, Allahumma inna Ibrahima khaliluka wa nabiyyuka وإنه دعا لمكة وأنا أدعو لمدينة بمثل ما دعا به إبراهيم لمكة ومثله وبمثله. يتي يا الله كسنيا البركة أتكين مودمو، كسنيا البركة أتكين سائمو وتقوانا أومو، كسامس البركة يا الله كسنيا ومدينة مو البركة. يتي يا الله النبنك إبراهيم النبنك ني، sannan khalilinka ne, badaɗayinka ne. Ya ce ya yi wa Makka addu'a da ya ce Allah ka sanya mata albarka. Ya ce to ni ma ina addu'a da irin abin da annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a, ni kuma ina yi wa Madina irin wannan addu'a da wani kwatankwacinsa. A wata ruwaya yake to Allahumma barik li madinatina bi da'ifai ma barakta li Makka. Allah ka sanya albarka ninkin biyu a Madina akan wanda ka sanya a Makka. Saboda me? Saboda nan ne garinsa, nan ne mahajar ɗinsa, nan yayi gidansa da iyalinsa da danginsa da masoyinsa duk an taru anan, ya zama ƙasarsa. Saboda ka yana kishinta, duk da can ne mahaifarsa amma kuma yanzu nan ne ƙasarsa. Saboda ka yayi mata addu'a irin addu'ar da bai ma wani gari irinsa ba, saboda kishin ƙasarsa, kishin al'ummarsa, kishin jama'arsa. Ka duba me yasa muhajiruna suka zama sun samu ɗaukaka fiye da kowa, saboda wannan kalmar ta muhajirun. Sun yi haƙuri, sun bar ƙasarsu saboda su kiyaye addininsu, ma'ana sun yi wata bagararumar sadaukarwa. Kamar mutum ne ba da ransa akan wani abu, za ce ya yi sadaukarwa ba ƙarama ba, to haka suka yi sadaukarwar haƙuri da ƙasarsu, su dawo wata ƙasar da ba tasu ba, su dawo cikin wata al'ummar da ba 'yan uwansu ba, ba danginsu ba, su zauna saboda tsire da addininsu. Wannan ta sa muhajiruna suka zama sun samu ɗaukaka. Ashe kishin ƙasa wani abu ne a rai, wani abu ne a cikin zuciya, wani abu ne da ake halittar mutum wanda yake kan daidaitacciyar halitta da shi. In ka ga mutum ya rasa kishin ƙasarsa, to zuciyarsa ta gurɓace, halittarsa ta lalace, ya kauce tsarin halittar asali da Allah ya masa. Ashe ba ƙaramar illa ba ce za ta samu ɗan adam, ba ƙaramar illa ba ce da ta fantsama a cikin al'umma ta kan kawo musu cima baya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama
bayan sahabbai sun yi hijira, lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi rashin lafiya a Makka, har yake jin kamar wato ba ma zai tashi ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa zai tashi ma har zai hayayyafa ma nan gaba, lokacin yarsa daya, amma annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa isharar cewa zai ma hayayyafi yaya, innaka antadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum yatakaffafuna an-nas, kabar magadanka. A lokacin da yake magana mai gadon sa mace ce guda daya yarsa, amma annabi ya nuna masa zaka yi tsawon rai kuma zaka bar magada, to ka bar su da abin da za su kula da kansu, yafi akan ka bar su babu komai tare da su suna bin mutane suna roƙo. To kuma haka aka yi, yayi tsawon rai ya bar yaya wanda su suka zo suka gaji dukiyarsa. To a daidai wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana cewa Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya ubangiji ka zartarwa da sahabbai na hijirarsu. Anan malamai suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a saboda ya san irin yadda sahabbansa suke mararin kasar su da suka bari. Tunda an yi fathu Makka, wasu za su so su bar Madina su dawo Makka, saboda san kasar su har yanzu yana cikin zuciyarsu. Nan ka taso, nan aka haife ka, watakila iyayenka kakanninka duk ana aka haife su, nan kai wasan ƙasa, nan ka girma, nan ka san komai. A ce lokaci guda ka bar shi ka tafi wani gari da ba ka san kowa a gun ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sauri yayi wannan addu'ar saboda kada wannan kishin ƙasar ya sa su baro Madina su dawo Makka. Yace ya Allah ka zartar musu da hijirarsu, ana ka tabbatar musu da hijirarsu, su zauna a nan garin Madina, kada su dawo ƙasarsu. Wannan yana nuna maka cewa san ƙasarka da kishin ƙasarka wani abu ne wanda yake fitira ce, halitta ce da Allah subhanahu wata'ala yake dasa ta a cikin lafiyayyen gangan jiki ta mutum. In kaga mutum baya kishin ƙasarsa, ba ruwansa sai maslaharsa ci kawai a gabansa, to ka tabbata cewa wato zuciyarsa ta lalace. Kyakkyawar halittar da Allah ya ce yayi wa dan adam shi tashi ta lalace. Cuta ce take kama zuciya, ta sa zuciya ta mace kawai tunaninta ya za ta gina kanta, mutum tunanin shi ya zai gina kansa, ya zai gina yan uwansa, ya zai gina ƴaƴansa, shikenan. In ma wajen garin gina kansa da ƴaƴansa ƙasar ma za ta rushe shi, ba ruwansa, bai damu ba. Wannan kuma za ka ga cewa mutum mai hankali, ko da ana cutarsa a ƙasarsa, mutanensa suna cutarsa, ba zai manta cewa ƙasarsa ce ba, ba zai manta cewa mutanen nan ba ko da sun cuce shi mutanensa ne, ba zai manta da wannan ba. Sa wani mai hikima yake cewa biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiramu. Ƙasata ko da ta mun zalunci tana da izza a gurina, tana da mutunci da ɗaukaka da daraja. Mutane na ko da sun zalunce ni a gurina mutane ne masu daraja. Wannan idan akwai lafiyayyar zuciya kenan. Zaluncin da za a yi maka a ƙasarka ba zai sa ka haɗa kai da wasu makiya a rusa ƙasarka ba. Kamar yadda za ka ga wasu saboda biyan buƙatar su za su iya zuwa su haɗa kai da wasu ƙasashe ma, a kawo ƙasarsu hari, a yaƙi ƙasarsu, a rusa ƙasarsu, a rusa komai na ci gaba na ƙasar saboda kawai biyan buƙatarsu. Mai lafiyayyen hankali da lafiyayyar zuciya da lafiyayyar halitta ba zai wannan ba. Zai cewa ƙasarsa ce, ko da an zalunce shi tana nan a ƙasarsa. Wani yana cewa kan mawtinin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Da yawa mutum zai je wani gari ya zauna garin kuma ya saba da garin, ya ji daɗin garin, amma kuma kullum yana alhinin ƙasarsa saboda can ya taso, can ya girma, can ya san komai. Wataƙila a can ya yi karatunsa ma, a can ya zama mutum cikakke. Wani dalili ne ya kai shi wata ƙasar,
kasuwanci ne ya kai shi ko neman ilimi ko wani abu dalili da ya sa ya ba ƙasarsa, amma hanininsa alhininsa yana can ƙasarsa saboda nan ya taso nan ya girma. Amma wannan shi'urin filin din wannan a tare da mu kusan an ruguza shi, an lalata shi daga sama har ƙasa, wanda duk wani abu da muke kuka da shi wanda ne ummul aba'isa. Duk wani wanda ya samu madafan iko aka ba shi wani shugabanci, kawai tunaninsa ya zai gina kansa shi ko da ƙasa za ta rushe, tun daga sama kuma har ƙasa. Yadda za ka ga shugabannin ba kishin ƙasa, hakanan su ma talakawan ba kishin ƙasa suke ba, inda za ka fahimci cewa talaka bai san kishin ƙasa ba a gina wannan a zuciyarsa ba. Ran da duk aka ce ko wani gwamnati ta ɓata musu rai ko ta yi wani abin da baya so, haka za a fito zuga a shiga gari a ta kakkarye falafalai, a ta lalata kadarorin gwamnati. Kadarorin gwamnati na al'umma ne, ba na gwamna ba ne, ba na ciyaman ba ne, ba na shugaban ƙasa ba ne, ba na sanatoci ba ne ko 'yan majalisu. Wataƙila ma ba su suka yi shi, wataƙila da can sun zo sun samu abu, kuma haka su tafi ta bashi a zo a lalata komai saboda wai an ɓata masa rai, ba rashin hankali da hauka. Abinda aka yi saboda amfaninka da kai wataƙila da 'ya'yanka ma da jikokinka, saboda wai an ɓata maka rai ka zo ka lalata. Da kudinka aka yi shi, da kudin da aka tanada saboda a taimaka maka aka yi shi, maka zo ka lalata saboda baka san wani abu kishin kasa ba, ko a zo a wawashi kowa ya dauka ganima ana aka taba haka. To in muna son mu ga gyara a al'umma mu, sai an farfado da kishin kasa a cikin zukatan al'umma, su san muhimmancin kasar su san darajar ƙasarsu, su tsaya su yi aiki tukuru saboda ƙasarsu, su bar kyakkyawan baya, kyakkyawan tarihi, su yi wa ƙasarsu kyakkyawan fata. In ba wannan aka assasa a cikin zukatanmu ba, to duk wani abin da za mu yi na hankoren gyara ba za mu iya ba, saboda ana gini ne akan ruwa, ginin da ba zai tsaya ba. Da aka ɗauko mutum ka zo ka ce gawa ne a zo a zaɓe shi ko a ba shi mukami kaza ko a ba shi tunaninsa kawai kansa, tunaninsa ya zai gina kansa, ya zai gina na gindinsa, ya zai gina ko garinsu ba zai tunanin gina ba. Mutum nawa ne ya yi shugabanci ya riƙe wani matsayi mai girma a ƙasar nan, amma ya tafi, in ka je garinsu sai kai kuka, ba kyakkyawan titina, babu asibitoci, babu makarantu, babu wani abu da za ka iya cewa wannan abin ya bari don ya taimaki al'ummarsa. Babu, kawai kansa ya ta ginawa, ya ma fita daga cikin yan uwansa ya gudu ya koma can inda ba ganinsa suke ba. To da irin wannan ta yaya za ku gina ƙasa? To za ka jima kana yawo a ƙasashe a duniya ba ka samu irin ɗan Najeriya wajen rashin kishin ƙasarsa ba. Wannan abu ne sananne, za ka yi yawo a ko'ina, ka je ka samu mutane kowa yana son ƙasarsa, kuma zai iya sadaukar da komai nashi akan ƙasarsa ta zauna lafiya, ƙasarsa ta ci gaba, ‘yan ƙasarsa su sami ilimi, ‘yan ƙasarsa su samu kyakkyawan kula ta lafiya da sauransu. Amma ba da Najeriya, duk wani abin da za a kawo na ci gaban al'umma, wasu ne za su yi makarkashe da za su kwashe abin, su wawashe abin, su sace abin, ko da ba za su amfana da abin ba su, amma a fasa ko ya rasa. So in dai ana son a farfado da ƙasa ta ci gaba, a ga kyakkyawan sakamako, kowane irin mulki yake, to sai an fito an dasa wa al'umma kishin ƙasa, kuma abin dole ya fara daga sama, domin idan ya zanto na saman su kansu ba kishin ƙasar, to ta yana na ƙasan za su yi kishin ƙasa. Idan mai gida ya ɗauko dindufa yana bugawa, da mai zai hana 'yan gidan taka rawa? Ya riga ya kada ganga, su kuma za su shiga da taka rawa ne. Saboda haka dole ne a tashi a yi wannan, kuma abu ne wanda yake da tushe a tarihin ɗan adam, a tarihin addinai gaba ɗaya, ballantana kuma musulunci, wanda ya zo don ya gina al'umma, ya gina ƙasa, ya gina ɗan adam. Allah ya samu dace. Amin.
akramakallahu, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallau da sauraron mu sai a biyo mu kai tsaye, za mu shiga domin fara karanto tambayoyin naku a daidai wannan lokaci bayan da malam ya gabatar da wannan shimfiɗa. Akramakallahu, a cikin shirin namu na yau mai tambaya ta farko yake cewa shin mace za ta iya yin dawafi da sa'ayi tana sanye da niqabi, kuma menene hukuncin kitso da sanya lalle yayin hajji ko umra? Asali mace annabi sallallahu alaihi wasallam ihramin ta yana cewa la tantaqibil mar'atu, kada mace sa niqabi. Shi yana daga cikin ihramin mace, ba za ta sa niqabi ba. San niqabi shine abinda za a rufe fuska a bar idanuwa, ana ganin abin ana gani da su. To annabi ya ce ka ta sa niqabi. To wannan shine al-aslu. Mace ba sai ta sa niqabi ba, kuma ba a buƙatar ta. Sai dai malamai suna cewa idan ya kasance a gurin akwai abin da take ganin barin fuskar ta a buɗe zai zama wata fitina, tana iya sa wani abu daga sama ta rufe fuskar ta, ba niqabi ba. Kamar in tana da lullubi haka, ta ja lullubin ne ta sauko da shi ƙasa, kamar yadda Nana Aisha ta ce a hajji sun kasance suna ɗage fuskarsu, amma idan suka shigo cikin mutane haka maza da ba nasu mutu suna sako lullubinsu ya rufe fuskarsu. To wannan babu laifi idan mace ta yi wannan, amma dai al'asulu shine mace ba za ta sa niqabi ba a ihraminta na umara ko na hajji. Mala, akwai batun kitso da sanya lalle yayin hajji ko umara? Kitso za su iya yin kitso. Lalle idan ya zanto babu turare a cikinsa, in babu turare a cikinsa ba hana mace ta yi kitso ba. Hana abinda aka hana shine kawar da wani abu na gashi, ce za ta tsige gashinta ko za ta sa wani abu ta yanke ko ta aske, wannan an hana. Mai ihrami ba zai yi wannan ba, amma dan ta yi kitso wannan za ta yi kitso. Hakanan sa lalle za ta yi sa lalle, amma da sharaɗin ya zanto babu turare a cikinsa. Amma in akwai turare a cikin lallen to ba za ta yi amfani da shi ba. To akar makallau mai wannan tambaya kuma cewa yake, idan mace ta yi allurar tsarin iyali sannan jini yana rikice mata, ta yaya za ta gudanar da sallolinta? To da yawanci allurar sa abin tsarin iyali da allura ko kwayoyi da ake sha na tsara iyali sukan jawo irin wannan. Sa jini ba zai fita lokaci ɗaya ba kamar yadda ya saba fita kafin a fara wannan allurori, zai zama yana fita a hankali. To wannan shi zai sa kuma abin nan din nata ya dinga zuwa ya dauke. To ya zanto jinin shine dai jinin da ta saba gani, ya dauke zuwa wani lokaci ta ga tsarki, za ta iya yin wanka ta ci gaba da ibadata. Amma da zarar ya dawo to za ta dakata da ibada har sai ya dauke. Saboda haka zai iya daukan kwanaki fiye da yadda da ya saba yi, saboda baya zuwa lokaci guda, baya zuwa abin nan a karo na farko gaba ɗaya ya fita. Saboda haka zai iya zuwa ya yanke kwana ɗaya biyu kuma dawowa. To in ya yanke za ta ci gaba da ibadar ta bayan ta yi wanka, sannan in ya dawo kuma za ta dakata da sallah har sai ya kuma ɗaukewa. To malam, wannan tambaya kuma cewa take, wani mai gyaran mota yana karɓar kuɗin kayan gyara daga wurin kwastoma bisa farashin kasuwa, amma idan ya je siyan kayan sai a bashi rangwame saboda sun saba da masu shago. Shin ya halatta ya rike kuɗin rangwamen da yake samu? Kuɗin rangwamen ba nashi ba ne, na masu kuɗin ne, na masu wato kwastomomin nasa ne, ba nashi ba ne. Haka baya halatta ya rike. Aikenka suka yi ka soyo musu abin da ka gaya musu farashinsa, amma kai ba sayar musu kai ba, tunda ba ka da shi. Abin da kake da shi shi kake sayarwa mutum, amma yanzu kai ba ka da shi, ka gaya musu ga abin da ake sayar da abin a kasuwa, suka baka kuɗin ka je ka sayo musu. To in ka samu rage, to za ka dawo musu da canjin da aka samu na rage. Sai dai in su suka bar maka, to wannan kuma nasu ne, daman suna da masu baka, ya halatta ka ci in sun bar maka. Domin da za ka je kuma ka ga ya ƙara kuɗi, fa dawo musu za ka yi fa, ka ce ai abin nan da na gaya muku kuɗin sa yanzu ashe ya tashi ban sani ba, ƙarshe za su cika maka kuɗin ne ka je ka sayo. Saboda ka kai ɗan aike ne, ba kaya ka sayar musu ba bare ka ce ka ci riba. Ko da waɗancan su yi maka ragi,
su waɗannan masu kayan aka yi rigi ba kai aka yi rigi ba tunda ba da kuɗinka aka saya ba. Saboda ka wannan shine asali, kada ka karɓi kuɗin mutane kai ba kayan gare ka ba ka sayar musu. Da yau kana da kayan ne a aje sai ka sayar musu, shikenan din ribar da ka ɗora a kai taka ce, ya halatta ka ci. Amma ba kayan ka ba, kayan na kasuwa kai zuwa zaka ka sayo, amma da kuɗin su ba za ka sayo kuma da kuɗin za ka ci riba, wannan baya halatta. Ko da sun yi maka ragi to masu kayan aka yi wa ragi ba kai ba. Saboda ka za ka kai musu ka ce to an samu ragi rangwame, in sun ce rike kuma shi ke na wannan ya zama halal malal kana iya ci. Amma in ba haka ba, in ka cika ci haƙƙin da ba naka ba. To akan makallahu wannan tambaya kuma cewa take menene hukuncin kuɗin ruwa da banki ke ƙara wa mutum? Shin ya halatta a yi wa iyaye ko ƴan uwa kyauta da irin waɗannan kuɗaɗe? To hukuncin sa dai kamar yadda kowa ya sani, waɗannan conventional banks da ake da su bankuna ne na riba, ba wannan bankuna ne da aka assasa su akan mu'amala da riba. Su baka bashi su kara maka, kai ma in kuma kayi ajiya wanda sunansa ajiya amma bashi ne ka basu su juya su ma kuma su baka, in sun tashi biyan ka su baka riba. Akan haka aka gina tsarin bankuna. Saboda haka abinda suke mu'amala da shi din riba ce, sawa'un kai za a bawa ko kai za ka bayar da sunanta riba. Baya halatta ka ci, baya halatta ka yi wani abu da shi na amfani. In aka ce ka ci, ba ana nufin wai dole sai abinda za ka ci abinci da shi ba, a'a, da sutura da mota, duk wani amfani da za ka yi da shi sunan shi cin riba. Kalmar ci ba tana nufin sai in abinci ba ne. To haka duk wani amfanin da za ka yi ka amfana da shi bai halatta ba. Akwai wani nauyi a kanka ta hanyar kuɗi da baka ce bari ka je ka sauke wannan nauyin. Akwai mutanen da kake taimakawa a dukiyarka, sai kudin riba su zuka ce to shikenan bari in taimaka musu da kudin riba. Wannan duk baya halatta, saboda in kai haka kanka ka amfana, maimakon ka dauka daga asalin dukiyarka ka dauka daga cikin riban ne, ka sauke wa kanka wani nauyi, saboda kai ka amfana da abin. Don haka wannan ma cin riban ne. Saboda haka kai ba za ka amfana da komai daga ciki ba, sai dai ka sadaukar da shi a wani wuri can daban, amma ba a wajen sauke wata bukatar ka ba, ko wani nauyin da yake kanka, ko wata damuwa da take gabanka. In kai wannan to ka cire ba. Saboda in akwai ƴan uwanka da ka saba taimakawa daga dukiyarka, sai ka ce to ka sauke su daga taimaka musu daga dukiyarka da kuɗin riba za ka rika taimaka musu. Waye ya amfana? Kai ma ka amfana, domin da kuɗi da dukiyarka ke ɗauka kana basu, yanzu sai ka sauke nauyin su daga kan dukiyarka ka ɗora kan dukiyar riba. Saboda ka amfana, wannan shi ma cin riba ne. Saboda ka baya halatta. Ba haka kawai ka wani can daban wanda shi bai masu wataƙila ma bai san ka ba, bai sa ran wani abu daga wajen ka ba, sai ka ɗauka kuɗin sai ka bashi. Wannan kaga ba kanka ka sauke wani nauyi ba. Ko kai wani aiki da al'umma za ta amfana, wani kwalbati da ya fashi da ya lalace ka gyara shi, wata kwata da ta lalace ka gyara ta, wata hanya da take da rami kai ciko, wata asibiti da ake buƙatar magunguna ka sai magunguna ka kai, duk wannan ya halatta. Amma ka sauke wani nauyinka daga wannan dukiyar, ko wani haraji ne na gwamnati da ake karba a wajenka, sai ka dauki dukiyar ribar sai ka biya, sannan ka amfana da ribar ne, ka rage wa kanka wani nauyi. Duk baya halatta. To wannan tambaya kuma cewa take mutum yana da wuraren kasuwanci da yawa, idan shekara ta zagayo domin zakka, shin zai hada dukkan kadarorin ya kididdige zakka tare, ko kuma zai yi lissafin kowanne daban? Idan dukiyar asalin ta ɗaya ne, tushen ta ɗaya ne, to ko da ya raba ta zai haɗe ta ne ya lissafi ya fitar masa zakka bai ɗaya. Amma in tushen dukiyar daban-daban, wato misali mutum ne yana da dukiyarsa yana juyawa, sai aka yi masa wata gagarumar kyauta, ita ma sai ya buɗe wata harka da ita, kaga dukiya ce wacce take da tushenta daban. Tushenta shine kyautar da aka yi masa, amma ba wannan da yake juya ita ce ta haife ta ba. To in ya tashi zakawo lissafin waccan daban, lissafin wannan daban. Saka zaka iya samun lokacin zakkan ma ya bambanta. Wannan yana da ita dama yana juya dukiyarsa duk abin nan a watan Ramadan misali yake fidda zakkarsa, sai kuma a cikin watan Shawwal sai ya mallaki wato wata dukiya ta hanyar kyauta da aka yi masa, ko ta hanyar gado da wani nashi ya rasu ya ci gadonsa, sai ya buɗe wata harka da wannan dukiyar, ita kuma a Shawwal. To kaga ita zakata ta dawo Shawwal ne, wannan kuma zakata Ramadan ne. Kowace za a yi mata lissafinta.
amma idan dukiyar asalinta guda ne, yana harkoki ne, yana harka ɗaya ne, ƙarshe ya buɗe branch nan to duk dukiyar ɗaya ce, ya tashi duk gaba ɗaya zai haɗa su yi musu lissafi ɗaya. Fakar makallahu wannan tambaya kuma cewa take menene hukuncin yin ban ɗaki a cikin ɗakin gida, shin akwai hujjar cewa hakan yana jawo aljanu cikin gida? A yawanci ban ɗaki na zamani za ka samu ba irin ban ɗakuna na da ba. Ban ɗakuna na da inda aka shiga ban ɗakin anan ake yin ba haya da fitsarin da anan yake zubewa, amma yanzu ban ɗakuna na zamani fita yake nan dai za ka shiga ne, amma an kai ba hayar ko za ka yi fitsarin zai bar wannan gurin ne, zai yi wani guri ne daban. saboda haka akwai bambanci tsakanin irin wancan ban ɗakuna, saboda haka ba za a ce ya haramta ba. ai da can su Laraba ma ai ba sa yin ban ɗakuna a gidaje, asali daga baya ne suka dawo suna yin ban ɗakuna a gidaje. in ka karanta hadisin na Aisha lokacin take ba da labarin kage da aka yi mata ta ce lokacin da ta fita da daddare domin bukatar ta ce a daidai lokacin wannan Laraba ba su gane su yi ban ɗakuna a cikin gidajensu ba, to ba ma a ɗaki ba, da a gidaje ma ba sa yi, sai dai sun fita. amma daga baya aka zo ana yi a cikin gida, to za a ce an ka aljanu a cikin gida ba yi. to haka yanzu aka zo ana yin sub-contents, a ce an yi ɗaki cikinsa akwai ban ɗaki, za ka samu ban ɗakin wani in ka shiga ƙanshi ma yake an sa masa kayan ƙansa sashi, ba aka ji wani alamar habami ko wari ba, saboda duk abin da yake fita daga nan fita yake daga gidan gaba ɗaya yana fita can ya je so kawai, ba ya zama a nan. saboda za ka same shi ƙalƙal, da haka ka ga maganar a ce ko bai halatta a yi ba saboda shaidanu, wannan duk ba shi ba ne. sannan shaidani a inda kake ba kan gadonka sai na zuwa, ba wai sai a banɗaki ba, har a cikin kan gadonka. shi yasa aka ce in za ka zo ka kwanciya ka karanta ayatul kursi don kada shaidan ya matse ka. in ba ka yi ba wannan shaidan zai iya zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sayqadha ahadukum min nawmihi falyastanthir thalathan fa inna ash-shaytana yabitu ala khayshumihi. idan ɗayan ku ya tashi daga bacci ya shaka ruwa a hancinsa ya faci, saboda shaidan yana kwana akan karan hancinsa, to karan hancinka nan ba daki ce, saboda kayan da kake ma nan ma shaidan yana, saboda aka maganar cewa sai ka yi ban daki a cikin ban daki za ka jawo shaidanu, duk ba haka bane. shaidan har masallaci ya daban mutane. nabi ya ce in aka yi kiran sallah ya ruga a guje, in aka gama kiran sallah ya dawo, in aka yi ikama ya fita a guje, in aka gama ikama ya dawo ya ci gaba da yin mutane wasu wasi. ina ya shigo masallaci. so ba wannan ba zai hana wai kai ban dakuna ba, ce saboda in an yi shaidanu za a zawo su, ko kai ko baka yi ba shaidanu za su shigo. Bakar makallahu wannan tambaya kuma cewa take idan mutum yana ganin shugabanninsa suna zaluntarsa, shin ya halatta ya rika yi musu addu'a su fada cikin bala'i ko wata musifa saboda zaluncin da suka yi masa, ko kuwa ya fi dacewa ya takaita ga kai ƙara ga Allah ba tare da takaimaimai addu'ar musifa daga gare su ba? Wato wanda yake shugaba rayuwarsa tana da alaka da taka ko kaki ko kasu. Zaka ce shugabanka ne, to rayuwarsa tana da alaka da taka. in ta yi kyau kai ma taka rayuwar ta yi kyau, in ta lalace kai ma za ka ja jikinka. Abin da yake faruwa kenan. Rayuwar shugabannin da ta zama wata iriya ta rashin gaskiya, abin da sai ya shafi kowa da kowa. Yanzu da za su gyaru su zama na Allah na gaske, zama masu gaskiya masu adalci, kowa zai ga alamun adalcin nasu da salahar tasu a jikinsa, zai gani a abincinsa, zai gani a tsaransa, zai gani a ilimin 'ya'yansa da sauransu. Haka da in ta lalace shi ma za ta lalace. Ashe kaga in kana da addu'ar da zaka yi wa shugaba, shi ne kai masa addu'ar Allah ya gyara shi, ba Allah ya tarwatsa shi ba. In ya tarwatsa shi kai ba tarwatsewa zaka yi. Ka roki Allah ya gyara shi ya zama na kwarai, in ba na kwarai bane Allah ya canza maka da na kwarai. Shi ne abin da zaka yi. Amma in ka ce Allah ya tarwatsa shi yana kan mulki, to tare za ku tarwatse dan da abin da ya same shi ya same ka. Saboda haka shi yasa Imam Ahmad alaihi rahmatullah yake cewa da ina da wata addu'a, ka duba irin da ya wahalar da ya sha a hannun mahukunta akan aqidarsa, ba wani abu ya taba nasu ba, ba wani abin nan rawar gaban hatsi ya hana su ba. Aqidar sa ce ake so a canza masa karfi da yaji, sai ya fito ya ce alqur'ani ba maganar Allah bace, halitta ce ta Allah kamar sauran halittunsa. Kawai wannan abin ake so sai an kakaba masa
yace shi kuma ba zai faɗa ba, alqur'ani magana Allah ce, fa ajruhu hatta yasma kalam Allah. Alqur'ani ya kira Allah, ya kira maganar Allah kuma ba halitta bace, ba wani yana ya halicce ta ba. Maganar Allah sifa ce ta Allah, sifar Allah kadimiya ce azaliya. Akan haka ne aka yi ta azabtar da shi, aka yi ta wahalar da shi, aka sa shi a kurkuku, aka yi ta masa bulala, aka yi ta masa barazana da kisa. Amma ƙarshe bayan ya samu kansa ya fito daga kurkuku, an sa masa takunkumi, daurin talala, an hana kowa shiga inda yake, shi ma kuma an hana shi fitowa shiga cikin jama'a ya karantarwa kamar yadda ya saba. Amma duk da haka yake cewa da yana da wata addu'a wadda ya san idan ya yi ta nan take Allah zai karba, yana da wannan garantin, to da wannan addu'ar shugabanni zai wa Allah gyara su. Kaga bai yi tunanin wahalar da ya sha akan addininsa ba, bai daukan musu komai ba, sun wahalar da shi. Wasu daga cikin wansa malamai ma sun kashe su, wasu an musu bulala, wasu an tirsasa su sun ce sun yadda, wasu kuma an yanke albashin da ake basu, an dakatar, an daina basu albashi. Amma duk wannan bata sa shi ya ce inda yana da addu'a karɓarɓiya ba, da sai ya yi addu'a Allah ya tarwatsa su ba, sai ce da sai ya yi musu addu'a mai kyau. To haka ya kamata tunaninmu ya kasance, ba tunanin Allah ya rugurugu da su ba. Allah ya rugurugu da su, to kai ma abin sai ya shafe ka. Ka roƙi Allah, Allah ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa bane, Allah ya canza maka da wanda suka fi su alkhairi. Haka ya kamata ka abin nan. Kuma sannan kai ma ka manta da kanka. Yanzu duk maganar da zaka yi a taɓarɓarewar al'amuran ƙasar nan, to shi kansa talakan yana da kaso mai tsoka wajen shi ma taɓarɓarewar al'amuran ƙasa. In ka zo ka ga rashin gaskiyar da shi na kan talaka yake, kaga mutum ne kana tausayinsa, ka jawo shi don ku yi wata mu'amala da zai karu, shi kuma zai fara tunani ya zai cuce kai gudu. Karamar sana'a ce da shi, za ka ɗauke shi ka ba shi aiki, shi kuma ƙoƙari zai zalunce ka, ya cuce ka aikin da ka ba shi. Taimakonsa kake so kai, amma shi tunanin da zai cuce ka. Kuma ga yadda yake dinnan, abinda duk zai cuce ka dinnan ba zai fitar da shi daga talauci ba, amma ya yadda ya cuce ka, in ya so gobe ka kara mu'amala da shi. To wannan ita ce rayuwarmu, ita ce halin da muke ciki. Kuma a haka sai ya koma gefe, sai ya ce shugabanni suna zalunta, sai bare masa addu'a Allah ya tarwatsa su ko Allah ya abin nan. Amma shi baya duba shi nashi zaluncin da yake gwargwadon ikon da yake da shi. Na'am. To malami wannan tambaya kuma cewa yake, na ji wani malami yana cewa duk wanda ya yi alwala ba tare da ya fara da bismillah ba, to alwalarsa ba ta yi ba. Ni kuma ba koyaushe nake yin bismillah ba. Menene hukuncin haka? Fahimta ce shi wannan yayi wa hadisin Abu Huraira, kuma sauran sahabbai da suka rawaito hadisi ne mashhuri. Hadisin Abu Huraira, Ali ya rawaito shi, Jabir, Aisha, Abu Sa'id al-Khudri, ja la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah. Ba alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. To duk da cewa duk malamai ba su dauki ambatan sunan Allah a alwala a matsayin wajibi ba. Abinda suka fahimci waɗanda suka inganta hadisin ko suka ce hadisi ne hasan, kyakkyawa, abinda suka fahimci hadisin shine yana nuna niyya. Wato niyya, ya ce mutum ya yi alwala ba niyya, ba halarto da niyya a zuciyarsa, to baya da alwala. Wannan kuma duka ayyuka na ibada, in ka yi su ba da niyya ba, to babu su. Duk ayyuka na ibada suna buƙatar niyya. Ka halarto da aikin da za ka yi a ranka, kuma ka halarta cewa aikin nan da za ka yi don Allah za ka yi shi. Duk wani aiki yana da niyya. Ce innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To haka suka fassara hadisin, amma ba su fassara shi a matsayin cewa in mutum alwala bai ce bismillah ba, alwala shi ta lalace, ba wannan. To mai tambaya ta gaba malamin cewa yake, idan na tada ikama sau da yawa ina fara karanta Fatiha kai tsaye ba tare da yin bismillah ba, shin hakan daidai ne? Ba wai abin nan laifi kai ba, kuma sallar ka ta yi, Fatihar ka ta cika. Abinda za a ce kawai ka bar wata sunna da inda za ka yi ta, to ka samu wani ƙari na zuwa da wata sunna a cikin sallar ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin bismillah kafin ya karanta Fatiha, amma a sarce, a bisa kauli mafi rinjaye. Akwai waɗanda sun tafi akan bayyana bismillah, kamar shi Imam Shafi'i da jama'arsa, sun ce zai bayyana bismillah ne. Amma dai mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa zai yi ta a asirce. Yin ta mustahabbi ne, abu ne mai kyau, kuma akwai lada a ciki, domin sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Rashin yin ta kuma baya nuna cewa Fatihar sa bata cika ba,
domin a bisa kauli mafi rinjaye shi ita bismillah ba ta daga cikin fatiha. Ita bismillah aya ce da aka bude kowace sura da ita in banda suratul tauba, amma ba ta daga cikin wannan sura in ba suratul naml ba da ta zo a tsakiyarta, innahu min sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wannan a cikin suratul naml anan ne ta zo tsakiyar cikin sura, amma sauran da za ga a farkon sura ne kuma an kawo ta ne domin ta nuna an fita daga wata sura za a shiga wata, in banda suratul tsakanin al-anfal da suratul tauba dan ne babu bismillah, wasu na daukanta a matsayin duka kamar sura ɗaya ce. Saboda haka dan mutum ya karanta fatiha bai karanta bismillah ba, to ba yana nuna cewa fatiharsa bata cika ba, ballanta na ce sallarsa bata yi ba. Inda mutum zai karanta aya 6 kawai a cikin suratul fatiha, ya bar ayar ƙarshe ko ya fara daga ar-rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin, ya fara daga ar-rahmanir rahim ya bar alhamdulillah rabbil alamin, sallarsa bata yi ba saboda bai kawo ayar farko ta fatiha ba. amma bismillah bisa kauli sahihi kamar yadda hadisin Abu Huraira yake nunawa, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wa li abdi ma sa'al, hadisin wannan yana nuna cewa bismillah ba ta daga cikin ayoyin suratul fatiha, saboda haka babu abin da zai bata masa sallah dan bai bismillah ba. To malam, me wannan tambaya kuma cewa take mace ce tana yin jinin al'ada na tsawon kwana 4, sai jinin ya tsaya, ta yi wanka, ta yi tsarki, bayan haka sai jinin ya sake dawowa kaɗan, menene hukuncin wankan da ta yi kuma ya ibadar ta take? Daman idan ya tsaya za ta yi wanka, idan dai har ya tsaya ta ga alamar tsarki, ta ga alamar bushewa, to za ta iya wanka ta ci gaba da ibada. In ya dawo kuma shikenan sai ta dakata da ibada, kamar yadda mun ansa wata tambaya makamancin wannan a baya. To malam, wannan tambaya kuma cewa take wace addu'a ce ake yi wa yaro da safe da kuma maraice domin kariya? Addu'a da ya kamata iyaye su rika yi wa 'ya'yansu shine irin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Hassan da Husaini, وإذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. نبي يكن يوا حسن ده حسيني wannan addu'ar kina iya yaranki ko yaranki ki tara su, uizukum in suna da yawa, uizuka in ɗaya ne, uizukuma in su biyu ne, bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wahamma wa min kulli ainin lamma. ce ina nema muku tsarin Allah, ina nema muku tsari daga Allah bi kalimatin lahi, da kalmominsa attamma cikakku, min kulli shaytanin wahamma, daga dukkan wasu shaidanu da wasu kwankwamai da wasu kwari, wa min kulli ainin lamma, daga dukkan wani mai kambun baka. saboda ka nema masa tsari daga dukkan wani shaidani, na mutum ne ko na aljani ne ko wani ƙwaro ko wata dabba mai cutarwa, Allah ya tsare shi daga wannan. Sannan kuma ya tsare shi daga dukkan wani mai kambun baka wanda zai masa baki ya zama wani abu. Duk ka kasa a cikin wannan addu'a kana nema masa tsari daga wannan. Wanda ita ce addu'a da Annabi yake Hassan da Husaini jikokinsa, wa kowane lokaci mutum yana yi wa 'ya'yansa. To malam, mai wannan tambaya yake cewa na ji karatuttukan malamai da dama suna magana akan amfani da sunan wani ba mahaifi ba, ni kuma tun ina karama Husainin mahaifina ne ya sanya ni a makaranta da sunansa. Yanzu abin yana damuna, gashi kuma na yi aiki a haka har na kai ga matakin ritaya, menene mafita? Abin da ba a so shine mutum ya canza sunan mahaifinsa da sunan wani, saboda baya son ana kiran shi da sunan mahaifinsa, ko zai yana jin kamar mahaifinsa watakila bai kai ba, don haka shi ya fi son a kira shi da sunan wani daban, ko yana ganin cewa kiransa da sunan wani zai kara masa daraja fiye da an kira shi da sunan mahaifinsa. Wani abu da irin wannan da zai sa ya guje wa mahaifinsa, ya so a liƙa masa wani suna da ba na mahaifinsa ba, to wannan butulci ne kuma babban sabo ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man raghiba an abihi, wanda duk zai yi kwadayin, wato zai
kyamaci a danganta shi da wani ba babansa ba, wanda zai kyamar a danganta shi da babansa, to baya tare da mu, ko a rika kiran shi da wani suna ba da ubansa ba baya tare da mu. So haka dan haka asali kamar yadda Allah ce ud'uhum li abaihim, ku kirawo sunayensu da iyayensu, kira wane dan wane. Kalmar dan wane tana da kyau, amma yawanci saboda bature baya sa dan, shi yasa da sai zama na an tafi akan wane. Amma wane dan wane, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Allah ce ku kirawo su da sunan iyayensu, shine yafi adalci a gurin Allah. Haka kira mutum da sunan mahaifinsa shine asali, kira shi wane dan wane. Idan ya zanto ya shahara da wani suna da shi aka san shi, in aka kira shi da sunan mahaifinsa mutane ba su gane shi ba, to dan a gane wa ake nufi sai a kira shi da sunan da ya ka san shi, to ba laifi wannan. Kamar yanzu ita da aka yi mata rijista tana karama ba ta san ma komai ba, kaje aka yi ta makaranta da watakila firamare aka yi rijista da sunan dan uwan mahaifinta Usaini, to aga an santa da wance Husaini. To daga baya ko da wato an kira ta da sunan babanta ba za a gane ta ba, dole sai dai an kira ta da wancan, to wannan ba laifi da an kira ta da sunan da ba na babanta ba dan a yi bayanin ita wace ce a gane ta. An yi haka dan a fito da wace ce, amma ba wai dan ita tana kyamar a kira ta da sunan mahaifinta ba. Inda za a zo ana tambayar ta interview za ta faɗi sunan mahaifinta, ba ta jin komai, tana ɗaukan shi mahaifinta ne, wannan babu komai. Amma dai al'asulu shine a kira mace da sunan mahaifinta. Abin da ya fi mamuni waɗanda za su rika kiran sunayensu da sunayen mazajensu na aure. Saboda haka in mace ta yi aure mijin ya rasu ta je sake wani aure sai ka ji sunanta ya canza, irin yadda turawa suke yi. In za ta aure maza 10 sunan zai canza sau 10. Yau tana wancewa ne, gobe ka koma wancewa ne, haka za ta yi ta jujjuyawa, ba ta da wani madafa. Da inda masu hankali da ƙaryar kishin yancin mace ya kamata su kowa ƙyanƙyamin wannan abin, amma saboda bature haka yake yi, to su basu damu ba. Ai babu wani rashin zamanki da kima a ce duk sanda kika yi miji shine sunan shi zaki kira. In aka yi sake ki canza, kullum kina affidavit, kina canza takardu. Yau an san ki kaza, gobe an canza ta koma kaza, dan haka sai ta je ta affidavit ta saki a jaridu. Yau kuma duk asirinta ma ya tono, wanda ma ba san cewa aurenta ya mutu ba, yanzu suna da labari sun ga sunanta ya fito da wani ba wanda ta sani ba. Kaga wannan cin mace ne inda da hankali. Amma inda bature yana yin haka, duk wannan ba zai zama matsala ba. Da dai musulmi ne suka zo da wannan, to da yanzu yana da tababatu. Abinda musulunci ya zo da shi da karrama mace, zagi ake a kansa. Sai a koma je a dauko wani abin da cikinsa kuma a nan ne wulakance mace yake. Saboda haka irin wannan baya dacewa mace ta dinga biyarin din sunan mijinta, ta biyarin din sunan mahaifinta. In ya mutu mahaifinta dai yana nan, ko mutuwa ya mahaifinta dai yana nan a mahaifinta, ba zai canza ba. To malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu duka nan muka kawo karshen shirin fatoyin rahama na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin naku ta hanyar da ake aiko da sakon, wato hanyar rubutaccen sako na text ko kuma sakon WhatsApp akan lambar waya 0700 36 04 1455, ko kuma ta kan adireshin email na fatoyinrahama@yahoo.com, da kuma shafinmu na sada zumunta da ke dandalin Facebook. A madadin shi malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijal Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammalu wannan shiri. Sunana Mubarak Hamza Adam da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.